Assalamu alaikum, mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma inda kuka sani ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Tins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya babi na 63. Alakar su ta yi nisa sosai wanda ya yi karfin haifar da yar karamar alakar da ba a fatan faruwar shi, domin yarinyar ta yi mishi wani irin kamun da ba zai iya kwacewa ba. A cikin 'yan kwanakin ta gayyace shi zuwa bikin karin shekarun kawarta, kuma ya shirya ya fita ya dauke ta a gidan kanwar mamanta. Wani shidanin gida shiga da ta yi sai da isan ya shi dauke wuta na wasu 'yan lokuta kafin ya dawo kan hanya. Tana shiga ta juya mishi baya tana faɗin, filis zuge min zub. Mutum ne da yake son irin wannan rayuwar bai san lokacin da ya kai hannun shi ya zuge mata ba, ya kuma zuba wa bayan ta ido saboda rigar bayan net ne, incomplete ne. Janye hannunsa ya yi cikin nutsuwa yana mai tattaro nutsuwar shi har suka fara tafiya, har sun yi nisa ta juya ta kalle shi cikin damuwa sannan ta ce, kana fushi da ni ko? Yadda ta yi fuskar mage sai ta bashi tausayi, ko da kanshi ya yi tare da maida idanun shi bisa hanya yana mai ba motar wuta. Hannunta ta ɗaura akan cinyar shi, tsigar jikin shi ne ya miƙe ya zuba mata ido. A hankali ya janye hannunta a gurin ya ci gaba da tuƙin shi. Jiyar da kanta ta yi kuka ta sake mishi. Juyawa yana kallon fuskar ta kafin ya janyo hannunta ya ɗaura a saman kan stiyarin ya ci gaba da tuƙi yana kuma tsare gida. Har sun yi tafiya mai nisa ya kalle ta da wutsirar idon shi. Ina ne sunan unguwar da zamu? Ciroma Street. Ta a baki sun yi tafiya mai dan nisa ta juya tana kallon shi sannan ta ce, amma ai ba kayan nan zaka saka ba. Shiru yayi yana tuna dalilin shi na kin cire kayan da ya sa. Don shi idanun shi, Zarmina ce ta zuba min ti a jikina. Murmushi ta yi kamar abin bai dame ta ba, amma kuma ta ji haushi domin har ta gama fesa ƙawayenta za su yi shiga iri ɗaya. Sai gashi Zarmina ta lalata mata komi. Haka suka shiga har gurin da ake taron, ya juya bayan motar ya ɗauko wasu kwalaye guda biyu ya mika mata. Zaro ido ta yi tana mamakin yadda ya shammace ta. Kasa magana ta idan bata san me ya saka a ciki ba. Kallon ta yake ita ma tana kallon shi, duk da yana jin haushin abin da yar shi ta yi, amma ba ta wannan kyautar ya sanya ta mantawa da komi. Bai kawo za ta iya mishi wannan shiɗanin kiss ba, kawai sai ji bakin ta yi tana mishi lazat kiss, wanda shi ba French kiss. Ga baki daya ya dauke wuta. Janye ta yi cikin sauri tare da ɓata rai ya ce, me haka, kin san irin kuskuren? Ko a fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ta rike kunnanta tana zub da hawaye ta ce, I'm sorry. Nuna mata hanyar fita yi har za ta fita ya dawo da ita tare da miƙa mata hanki. Haka ta goge fuskar ta tare da goge kwalliyar. Kallon ta ya ga har lokacin kuka take bata daina ba. Jan motar yayi suka nufi Lami da Zubairu Road. A nan akwai wani katon shagon salon. Ana ya zauna ya biya kuɗi aka mata wani mungun kwalliya. Kallon ta yi a madubi ya ji ina ma da Husna ce, sai dai ya san bata da lokacin shi sai na shiru. Wannan abin yana mungun damun shi. Duk wannan lokacin kamata ya a ce da Husna yake spending din shi, amma abin bakin cikin Husna ba ta da lokacin shi. Har na ila ta zo kusan da shi bai sani ba, sai da kanta ta yi tana kallon madubin ta ce, mummy Zarmina ko? Wannan dan blush ya bata tare da juya mata ido ya ce, mu je dan zan koma gida. Haka suka fito har inda motar shi yake suka dawo gurin birthday din. Zama yayi a can inda babu yawaitar mutane yana kallon yadda ake ta shagali. Miƙewa yayi zai bar gurin ta rike hannunsa tare da miƙa mishi wani cup da lemu grape a ciki. Girgiza kai alamar ya koshi. Cikin shagwaba ta ce, please. Tsigar jikin shi ce ta miƙe. A rayuwar shi yana son shagwaba. Amsa yayi sha sannan ta miƙe ta kai kyautar ta dawo suka fita. Tunda suka fita take ta barke mishi kamar yayi hauka. Burin shi su isa gida kai, domin ko yana ganin idan bai yi sadi ba za ta iya shan yashi ya aikata mungun abu. Addu'o'i babu wanda bai yi ba har ya iso gida. Yi rayuwa a Kirista bai taba haduwa da bala'in mace ba, amma yau da Allah ya gama shi da Na'ila ya so raina kanshi. Suna isowa gida ya sauke ajiyar zuciya tare da ce mata fita. Da sauri ta kalle shi ta kuma sauya fuska. Please, can I hug you? Batar yayi ya kalli gaban gidan ya ce out. Kafin ya dawo da hankalin shi gare ta, ta kuma bashi kiss a bangaren kirjin shi na dama. Ta fita da gudu ta rufo kofar motar ta mishi gwalar sannan ta zura a guje. Murmushi yayi dan ta bashi dariya. Fita yi shi ma zuwa cikin gidan shi. Babu abin da na rasa na kima na mace, amma ina kula da mijina abu ya tutura. Wallahi mijina ba manemin mata bane, mutum ne na gari mai halin tako. Yana da kyawawan ɗabi'u dan tun a Kiristan shi bai yi neman mata ba, amma shi kuwa ta rayuwar shi madadin na gyara shi sosai sai na gashi ina bata san mata. Koyaushe zan fahimci abin da nake aikata. Uhu, Allah shi kyauta. Mu muka jefa mazajenmu a cikin halaka, daga baya mu kare da cewa sun tafi sun kawo mana abin da ya fi karfinmu. Za ka ga matar Kirista idan mijin tana gida ba ta haɗa komai da shi.
da kowa, amma abin bakin cikin mu da musulunci ya bamu komai sai gashi mu ne bamu da daɗin al'amari. Sauran kabilu suna da daɗin al'amari, musamman zaka ga mazan su suna gudun Bahaushiya suna auro irin su Fulani, Kanuri ko Yoruba, saboda kana taba su za su ce matan suna da kishi amma kuma suna iya tattalin namiji. Idan kana neman matattara marasa kirki to ka samu Bahaushiya. Iya kokari bi yana min to me nake bukata bayan haka. Tun yana Kirista yake min hidima har ya musulunta, kuma har yau hidima yake da ni, amma na kasa sauke nauyin da yake kaina ga bakin kishin bala'i. Muna shiga sabon watan Julai aka koma kotu har da su mamma. Wannan karin shari'a ta yi zafi dan an kawo wasu amma an tashi lafiya. Tunda aka yanke wasu nan na hukuncin zama gidan yarin na dindindin, hankalin kowa ya kwanta. Ko da muka dawo gida zama na yi a gaji don na ga tunda muka dawo bai da sukuni, lokaci zuwa lokaci yana kallon wayar shi. Ba ni wayar kana kira innar mu. Da rarre cewa yayi kamar wanda na ce ya bani rayuwar shi. Baki ɗaya idan ina nuna bai min ƙarya ba, tabbas na ga har jikin shi na kirma. Kura mishi ido na yi na kuma cewa ba ni wayar kana kira innar mu. Tashi ya kasa zama, ya kuma kasa ci gaba da zaman kai, gabaki ɗaya ya koma kamar wanda aka jona shi da wutar lantarki. Ƙarshe fita yi tare da manna wayar a kunne yana cewa hello Faiz. Ya fita abin shi, ashe dalilin shi na kin bani wayar wani shegun hot picture ɗinta daga ita sai kayan barci ta turo mishi. Yuni kam rabona da kayan barcin na manta saboda sakarci irin nawa. Aure ko shekara 2 ban yi ba amma na kashe kaina ƙarfi da yaji. Mama ko fushi ta yi da ni baki ɗaya tun akan batun cikin, kuma dama ta zo za ta gaya min za su birnin Kisra ne, ya zo ta same ni zan je zub da cikin nan za su to masu saurare bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.